kaka saurari abin da mace za ta gaya maka in kuna faɗa. Duk ba daga zuciyarta yake fitowa, ɓacin rai ne. Ni ba na son ka, ni ba ruwana da kai, ni cuta ta ma kai da aka aura min kai, ni Allah isa ma da muke tare da kai, ni kaza kaza, duk wani abin da take faɗa bai kai zuciya ba. Haka ɗabi'a su yake. Annabi alaihi salatu da za a baka zamani, a ce duk zamanin nan tun daga annabi Nuhu har zuwa ƙarshen duniya, kaga an baka zamani ga waɗannan. A ce kuna zaune da mace, kullun ka yi cefane, kullun ka karuwa, kullun ka bada kaza, ran da ka bata ce ma ra'aitu minka khairan qat. Wai kai dan Allah, wai ma me ka taɓa yi min ne? Sai ka ji wani abu ya zo maka nan ya tsaya. Me na taɓa yi, ta ramar da kai, ta busar da kai, wataƙila ma ka shiga hurko saboda ita, ka ci bashi kana gudu saboda ita, ka yi kaza, amma ka ɓata mata ya ce wai kai dan Allah, wai ma me ka taɓa yi min ne? Faɗin ka taɓa yi min wani abu.